5 years of madness. God have mercy. Not up. I don't want peace. I want problems always. It is not Igbo. Go ask your grandfather. Think say they wise. Years old man. Hande embody. God have mercy upon us. It is smoke Igbo. Subhanallahi, ruwa No be juju be that. ruwa dan fulani, inna lillahi, ruwa haba ruwa dan fulani, me zafi haka ruwa, subhanallahi dan fulani, me kai ka haba ruwa, ya za ka kashe kanka kuma da ranar Allah, me yasa za ka kashe kanka ruwa, inna lillahi wa inna subhanallahi haba ruwa, me yayi zafi haka da ranar Allah, duk ka baro mutane ka zo tsakiyar daji ka nemi ka kashe kanka dan fulani, wannan me yayi zafi haka dan fulani, iye Wato ina gaya maka. Sanuna na zo na samu sun ragu. subhanallahi An ce mini guda biyu aka sace. Wato da na zo na kirga sanun nan na samu 4 aka sace. To abokina sanu guda 100 an shire 4 me ya rage? Ai na ga kawai ba ni da sauran amfani a duniya nan gwanda irata ya kaina kawai in futa. Sanu guda 4 zan fara neman su ta ina in dawo in shika bakin garke. Ai gwanda in kasi kaina kawai in futa da takaicin barayi yanzu a duniyan nan. amma dan fulani anya ruwa kana cire zakka da ubangiji subhanahu wata'ala a cikin Qur'ani yace duk musulmin Allah da yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga cire zakka kana cire zakka kuwa ka san fa in baka cire zakka a cikin dukiyanka to lallai ibtila'i ɗaya bayan ɗaya zai dinga samun ka. Shawaran da zan baka shine wallahi dan fulani ka dinga cire zakka. Awwal hijabi kake ko jidali baka san darajar saniya ba. Saniya ɗaya da kake gani mun ya fi mun mutane 100. Baka san darajar saniya. God have mercy upon us. Maganar jaka kana wai ina shirya jaka ba sai saniya sun kai 1000 ake shirya jaka ba. Balle na wanda a cikin 100 ma yanzu gashi an shirya 4. Ka zo ne kawai. Amma na so a ce ina rataye kaina in na mutu in ɗauki kaina in zefa ni a ruwa ya tafi da ni shikenan na futa da barayin na